yi wanda yake fidda maka farin ruwa ko yana fidda maka jan ruwa ko yana fidda maka yana fidda maka baƙin ruwa. Idan gabanka yana wari, idan gabanki yana wari, idan gabanka yana daddarewa, idan gabanki yana daddarewa, ruwa na fita, malam ka daure kai amfani da wannan kamar yanda muke batu muke maganganu na cewa za mu ci gaba da ba mutane sururruka wanda za su yi amfani da shi. To haka za mu ci gaba da ba ku sururruka kala-kala. Malam wannan ita ce muke kira da suna kabar giwa. Dukkanin mutumin da yake hudda ta daji ko yake shiga dazuka ko yayo icce ko farauta ko harbi, bakin gwargwadon misali zai san wannan abu kabar giwa. Ita wannan takan hito jikin icce ne amma a ƙasa, cikin inuwa takan yawan fita amma a ƙasa. Kaba ta giwa kun ga yanda take, tana yin ganye nan falo-falo amma zai kai kasancewa nan za ka ga ya shige, sauya ce aka ciro, yana shigewa nan ne za ka gani. To wannan abu shi ake nema, duk yanda sanyi yake zidda ruwa a jikinka, duk yanda ruwa mai dagwaloji yake fita a gabanki ko yake fita a gabanka, malam daure ka jarraba wannan abu. Za ka nemi ita wannan kabar giwa amma zai kai kasancewa ga abin da za ka yi amfani da shi. Za ka daka shi, za ka nemi tsamiyar maharba ko tsamiyar ƙasa, za ku ganta ita kankin kanta idan kuka tambaya in Allahu ya da za a nuna muku ita, dan bani da bidiyon ta amma ya kai kasancewa ta komi sauki. Akan haɗa za a daka, in aka daka za a tankaɗe, in aka tankaɗe ana sha ko da madara ko da nono. Duk yanda sanyi ya kama ka, da Allah daure kai amfani da wannan abun. Na baka shi tsawon kwana 7 zuwa 14. Duk yanda sanyi yake fita a gabanka, duk yanda sanyi yake fita a gabanki, wallahi summa tallahi in dai kai amfani da wannan abun ta ƙari. In dai kai amfani da wannan sirrin wallahi ta ƙari. Yan uwa ku daure ku jaraba, abinda muke da bukata ku sharing domin yan uwa namu su amfana. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ka ƙara sa mu ci arzikin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nagode.